Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mubarak daga garin Birnin Kudu, Jigawa, Najeriya. Wato ni sana'ata ta gyaran waya ce, kuma ina so ne amfani da wannan dama domin nuna ƴan uwanmu da suke amfani da waya hannu irin hanyoyin da za su bi domin gindin cajin su ya simantenin ɗinsa a cikin shi. Akwai matsaloli da suke faruwa, za ga wata cajar tana yi, kebul yana yi, caza tana yi, waya tana yi. Wanzo kana amfani da ita, wata ta ɗauki awa ɗaya ta cika, daga baya ta dawo awa ɗaya da rai, daga baya awa biyu, wata ran ma at least sai ka sa kwana ma tana caji amma ba abin da zai kawo. To wannan yana faruwa ne sakamakon wasu abubuwa da suke wakana wanda kuma kusan mu muke janyo kanmu gaskiya. In Allah yadda a cikin wannan bidiyo muka sa hankali muka lura ta nuna mana hanyoyin da zamu bi, in Allah yadda mutum dai wannan matsalar zai iya samun sauki a ciki. Abu na farko abin da nuna mana akwai kebul, wato wannan abin za ga shi ya kira USB port. Akwai kuma ainihin wannan shi ya kira da a hausance muna kiran gundin caza. Wannan caza waya dai ba ta caji ba dole da wannan abubuwa. Abu na farko kana da waya kamar wannan dole za ka buƙaci wannan domin ka caza. To akwai abubuwa da yawan muke aikatawa wanda ba mu san cewa shi yake janyo irin wannan matsalolin waya ta caji ta caji amma gaba ya. In Allah ya idan muka kula da abubuwan da za mu nuna to za a samu sauki. Abu na farko da ya kamata mu sani shi wannan zaman sa daban, wannan ma zaman sa daban. Za ka yi amfani da wannan kamar a kwamfuta da jikin laptop, sauran su za ka yi jona haka hawa kwan da sauran za ka yi caji da su a wani da ke wata. To akwai wasu abubuwan da mutane suke shi ne kamar yanzu na sa caza haka na ɗauko wayata na jona ta sandana tana sabuwa za ka caji a cikin su kuma ba ta yi da ba ta ciki. Daga baya kuma idan mun ga mun yi flogin caza da jikin wasu sun sa caza abin da ya faru tana caji ka duba ta hauwa ne ka girgida kuma ka dauko ka sa ta a baki haka. Zamo aka ce yawo ya shiga cikin nan gurin, kuma riga mun sani da wai ba wai kamar ruwa bane, ko da ruwa ne ya shiga cikin nan gurin kuma wai ta ba gun da zai biya ta. Idan muka ce mun saka haka a jiki wannan yawon yana jiki, to abu biyu ne ke faruwa. Abu na farko ya zauna a cikin wannan kufafin abin cajin, za ga akwai wasu kawuna guda 5 a ciki wanda guda biyu su ne caji gefe da gefe na gefe da akwai na USB guda biyu, ɗayan kuda ma is kamar na mainboard. To idan wannan yawon ya shiga ciki gaskiya a lokacin da ka saka haka za ka yi ma caji, to amma kai ka manta abin da yake faruwa wannan dattin da yake shiga taruwa yake a gidan caji na wayar da kuma wannan abu. Wanzo kana sa wata ran zai ta zama adapted, in dai baka sa yawo ka saka ba za ta. Daga baya bayan ka hakura cajar ka nemi wani in ka sa ko ta zaba kai ka nemo wata, ko kuma a ƙarshe da ta hau zati, amma idan tana ɗaukar awoyi, tana ɗaukar awa ɗaya kafin ka fara wannan kebul da na sa yawo ka menene ko ka girgida, to za ta ɗauka ma awa 2 awa 3 wata ran ma sai ta kwana tana caji ka ci gaba. To alhamdulillah wannan ba komai ne yake kosan ba, mostly shine wannan da girgidawa. In za ka yi boydin girgidawa kuma za ka daina sa yawo a baki, in Allah ya yarda ina jin zaka ci matsala. Kai zai ce zai baka dama idan caji ya mutu ko ka zo gurin masu gyara, na farko akwai down payment za mu iya canja maka shi, kuma a cikin gidan caji gaba ɗaya a canja. Bayan Allah da inda ya ka wannan kusa da ajiyar sa yawo, ajiyar girgidawa, ka sa caza ko ka sa shi kenan.